Jama'a masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin bitan labaranmu na mako. Shirin bitan labarai shiri ne da muke zakulo muku daga cikin muhimman labaranmu na mako wanda kuka ji kuma kuka gani. Sunana Amina Baba Suleiman. Za ku ji cewa wakilan da suka halarci taron majalisar ma'aikata ta ƙasa na shekarar 2018 sun yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa ga yadda yake tallafawa ma'aikatan gwamnati a Najeriya. Ga ƙarashin wannan labarin. Wannan wani bangare ne na sanarwar bayan taro da suka fitar a ƙarshen taron da aka gudanar a garin Wori da ke a jihar Imo. Wakilinmu Adebola Burskulun Sunday ya aika da rahoton cewa taron ya samu halartar manya-manyan masu ruwa da tsaki a majalisar koli ta ma'aikatan gwamnatin da ke kasar nan, inda suka ƙara jaddada goyon bayansu da yabo bisa ga yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake ƙoƙarin ganin ya ƙara inganta harkokin ma'aikata a ƙasar nan. Sun bayyana cewa an samu gagarumin ci gaba musamman ga abubuwan da suka shafi walwala ga harkokin da suka shafi ma'aikatan gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihar Kogi ta kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike domin gano yadda za a magance rikicin da ke faruwa tsakanin Fulani makiyaya da manoma a wannan jiha. Ga cikakken wannan rahoton. Mataimakin kwamishina mai kula da sashen harkar binciken miyagun kwayoyi na sashen jihar Kogi, Muhammad Barde, ya bayyana mutuwar mutane 12 inda da yawa kuma har yanzu ba a gansu ba, a inda aka kona gidaje da dukiyoyin al'umma a harin da aka kai Ogani Negu Oluhu da Ojo Ojoma Igbe, matsugunin manoma a Dikina da karamar hukumar Bassa a jihar Kogi. Harin da aka kai da ke kan iyakokin Dikina da Bassa ya yi sanadiyar barin mazauna wajen, inda da yawa suka gudu domin tsira da ransu. Yanzu haka zaman lafiya ya samu a wannan yankin, inda gwamnati ta baza jami'an tsaro a wannan wuri domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Matasa su ne gaba-gaba a dukkanin abin da ya shafi harkokin siyasa da gwamnati a lokacin da wasu suke neman ganin an rage shekarun tsayawa takara, wasu kuma na ƙoƙarin ganin sun wayar da kan 'yan uwansu matasa domin ganin sun sami katin zaɓe. Wakilinmu Umar Muhammad Garaci na da ƙarshen wannan rahoton. Wakilinmu Hadiza Najatu Tijjani ta aika mana da cikakken rahoto akan tattaunawa da ta yi da wasu matasa na buƙatar ganin sun samu katin na zaɓe. A tattaunawa da ta yi da wasu sun bayyana cewa sun samu katin na zaɓe a shirin da suke na kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen shekara ta 2019 mai zuwa. Sannan wasu daga cikin matasan sun bayyana cewa har yanzu suna samun wasu daga cikin ƙalubale a ƙoƙarin ganin sun samu katin zaɓen, inda suka bayyana cewa sun ƙudiri aniyar ganin sun mallaki katin domin da shi ne za su iya ba da gudunmuwa a zaɓen ƙasar nan. Gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya ƙara jaddada buƙatar ganin an kawo ƙarshen kashe-kashe da ake da sauran ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan domin ganin an ƙara inganta halin zamantakewa da ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Ga cikakken wannan rahoton. Wakilinmu Adebola Burskulun Sunday ya aiko mana da rahoton cewa gwamnan ya bayyana haka ne ga babban taron ma'aikatan gwamnatin tarayya karo na 40 da aka gudana a garin Wari da ke a jihar ta Imo. Wakilin namu ya bayyana cewa wannan babban taro shine babban taron majalisar koli da ya shafi dukkanin jigajigai da sauran masu ruwa da tsaki akan harkokin ma'aikatan gwamnati na ƙasa baki ɗaya. An gargaɗi al'umma musamman ma manema labarai da su taka tsantsan musamman wajen ba da labarai da zai iya kawo tsana da maganganun 'yan siyasa da za su iya kawo rudani a ƙasar nan. Ga cikakken wannan rahoton. Babu shakka fitar da jadawalin zaɓe da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta yi ya ƙara ƙaimi matuƙa game da harkoki na siyasa ta yadda 'yan siyasa ke amfani da dukkanin daman da suka samu wajen samun goyon bayan jama'a. Wannan al'amari dai ya sa an fara samun musayar yawu tsakanin 'yan siyasa, lamarin da gwamnatin jihar Neja ta bayyana shi a matsayin abun damuwa da ya kamata a ɗauki mataki a kansa. Da yake nasa jawabin, shugaban majalisar gargajiya na jihar Neja, Ezunufe Alhaji Yaya Abubakar, ya shawarci kafofin watsa labarai da su zamanto masu kiyaye dukkanin wani abu da ka iya janyo na ce kace ko kuma tada hankalin al'umma. Basaraken ya yi wannan jan hankali ne a yayin da yake kaddamar da kwamitin
bikin ranar nufe karo na 10. Jan hankalin dai da kafofin yada labarai da Itsu Nupe ya yi ya biyo bayan yadda wata kafar watsa labarai ta bayyana wata fahimtar ta sabanin abin da shi ya bayyana. Babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Ibrahim Idris ya bayyana cewa dukkan wani jami'in ɗan sanda da aka kama yana karɓan cin hanci da rashawa a lokacin da yake gabatar da ayyukansa to zai fuskanci fushin hukuma. Ga ƙarashin wannan rahoton. Sufeto Janar na rundunar 'yan sanda ta ƙasa wanda ya samu wakilcin mataimakin Sufeto Janar mai kula da shiya ta 9 da ke garin Umma Ahiya Mr. Hassan Karma ya bayyana cewa rundunar ta 'yan sanda za ta ci gaba da kokarin da take yi na rashin daga kafa ga yaƙi da ake da cin hanci da rashawa, inda kuma ya ja kunnen jami'an 'yan sanda na wannan shiya da su kasance masu bin dokoki da ke tattare da gudanar da aikin na ɗan sanda, kamar yadda waɗanda suka shirya horaswa sun bayyana cewa an shirya shi ne domin ƙara wayar da kan waɗanda suka halarci taron domin ƙara musu sanin makamar aiki kan abin da ya shafi gudanar da aiki na ɗan sanda. Taken taron horaswar na wannan karan shine 'yancin ɗan adam, yaƙi da cin hanci da rashawa, sasanta rikice-rikice tare da samar da cikakken tsaro mai ɗorewa. An bayyana al'amarin samar da isassun kuɗaɗe domin ganin an ƙara inganta tattalin arzikin ƙasa a matsayin wata hanya da za ta warware matsalar samar da ci gaba masana'antu. Ga ƙarshen wannan rahoton. Baƙin da suka halarci shirin da ake gudanarwa da sanyin safiya tashar gidan talabijin ta ƙasa wato Good Morning Nigeria su ne suka bayyana haka a lokacin da ake tattaunawa da su akan harkokin da za a ƙara inganta harkokin masana'antu a ƙasar nan domin ganin an samar da aikin yi a kokarin da ake ganin an ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Duk wani yaro da ya fita waje domin wasan ƙasa ko wasan 'yar ɓuya, nasararsa ya dawo gida wajen iyayensa. Sai dai abin ba haka bane ga mahaifan wani yaro ɗan shekara 2 mai suna Buhari Abubakar. Ga cikakken wannan labarin. Sai dai abin ba haka yake ba ga mahaifan wani yaro ɗan shekara 2 mai suna Buhari Abubakar, wanda ya fito domin gudanar da wasa a kofar gidansa, amma masu garkuwa da mutane suka sace shi a garin Sulaja da ke a jihar Niger. Wakilinmu Keji Busari Ahmad ta bi diddikin yadda aka sace wannan yaro da kuma halin da iyayensa suke ciki, inda ta ziyarci gidan iyayen yaron da ta same su da jimami da nuna takaici bisa ga yadda aka sace masu wannan yaro, da uban yaron ya bayyana cewa babban burinsa shine ya sa wannan yaro a idansa, inda ita kanta uwar ta bayyana cewa ba ta bacci idan har ta tuna da cewa yaron baya tare da ita. Al'ummar da ke zaune a garin Funtuwa da kewaye sun koka bisa halin da aikin hanyar da gwamnatin tarayya take yi a bisa hanyar da ta tashi daga zuwa Zaria zuwa Funtuwa zuwa Gusau, domin yadda aikin ke tafiyar hawainiya. Rashin kammala aikin hanyar yana kawo babban cikas musamman akan abubuwan da suka shafi halin zamantakewa da ci gaban tattalin arzikin al'ummar wannan yankin. Ga ƙarashin wannan labarin. Domin ganin yadda aikin ke tafiya hawainiya, inda suka nuna buƙatar ganin gwamnatin tarayya ta gaggauta kammala aikin wannan hanya, domin kuwa tana da matuƙan muhimmanci musamman ga abubuwan da suka shafi ci gaban halin zamantakewa da ma tattalin arzikin al'ummar da ke zaune a yankin. A lokacin da muka ziyarci wurin muka tattauna da al'umman, sun bayyana rashin jin daɗin su bisa ga yadda halin lalacewar wannan hanya ya jefa al'ummar da ke zaune a wannan yanki cikin halin ni'yasu. Magana ne akan wannan hanya tamu ta Funtuwa zuwa Zaria wadda take cikin tashin hankali ga mu mutanen Funtuwa waɗanda ke matahiya zuwa Zaria. Muna kira da sanatan mu Alhaji Abu Ibrahim da dan majalisar mu na Funtuwa Dandime Alhaji Minta Dandime da su ga Allah, su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Minta Dandime su ga Allah, su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su roki shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya taimake mu a ci gaba da wannan aiki na daga Funtuwa zuwa Zaria. Barin wannan hanya a haka ba karamin hadari bane ga rayuwar al'umma, banda mutane yanzu wayanda suke akan wannan hanya kusan dukkan wanda suke harkar kasuwanci dole sun bar hanyar nan, ba su iya zama su sana'a su domin wannan bala'in kura da take akwai. A taimaka mana a zo da Allah, a mu dai a dubi da mu ne mu a gyara mana. Sun buƙaci ganin gwamnatin tarayya ta hanzarta kammala gyaran hanyar idan aka yi la'akari da yadda hanyar take taka muhimmiyar rawa musamman wajen ci gaban al'ummar da suke wannan yanki.
mutanen da aka zanta da su sun bayyana irin yadda lalacewa hanyar ke barazana ga ɗimbin al'ummar da ke zaune a kusa da hanyar. Sannan sun yi kira da babban murya ga gwamnatin tarayya, musamman gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma ma'aikatan wutar lantarki, ayyuka da gidaje, da su ɗauki matakan ganin an kammala aikin hanyar domin ganin al'ummar sun ci gaba da amfana. Tuka mota a garin Abuja ya zama wani abin sha'awa idan aka yi la'akari da yadda aka gyara wasu hanyoyi da ke cikin garin babban birnin tarayya Abuja. Wakiliyarmu Balaraba Abdullahi na da ƙarshen wannan rahoton. Ɗaya daga cikin sababbin manyan titunan shine Shatale-tale, wanda aka sanya ma sunan tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan, wanda yana ɗaya daga cikin tsarin ƙarin sababbin hanyoyi da ake yi, hanyoyin da aka kammala kuma a halin yanzu masu ababen hawa har sun fara cin gajiyarsu. Kamar da yadda aka sani, a duk lokacin da za a gina sabuwar hanya to lallai akwai waɗansu muhimman abubuwa da ake yi la'akari da su. Shin ko menene waɗannan abubuwa? Abubuwan ba komai ba ne illa alamomin hanya waɗanda sanya su bisa titunan mu za ya taimakawa masu ababen hawa. Ta dalilin haka ne hukumar da ke da alhakin samar da alamomin hanya tare da kula da titunan ƙasar nan ke iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da hakan. Saboda haka ana sa ran cewa al'umma masu amfani da titunan ƙasar nan za su tabbatar da cewa sun yi amfani da waɗannan alamomin hanya. A ƙarshen satin nan ma'aikatan sashen labarai da al'amuran yau da kullum sun duƙafa domin koyon dabarun sanin makamar aiki daga wasu daga cikin ƙwararru da suka gudanar da aikin jarida. Umar Muhammad Karaci na da ƙarashen wannan rahoton. Kilinmu Garba Muhammad na Ta'ala ya aiko mana rahoto akan yadda aka gudanar da wannan babban taron koyar da horon aiki, inda ya tattauna da wasu daga cikin ma'aikatan da suka bayyana cewa sun amfana kwarai da gaske, musamman daga wasu daga cikin fitattu da suka gudanar da ayyukansu ta hanyar koyon dabarun aiki da sanin makama, domin ganin su ma sun ƙara kwarewa akan harkar da suke gudanar da ayyukansu. Ranar 17 ga watan Maris za ta daɗe ba ta wuce ba a zukatan yawancin 'yan Najeriya, musamman masu kishin ƙasa da masu rajin kare mulkin demokradiyya. Saboda a wannan rana ne Allah ya yi wa Sanata Malam Ali Wakili rasuwa, wanda babban rashi ne ba ga al'ummar da ke jihar Bauchi kaɗai ba, rashi ne ga al'ummar Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Wakilinmu Umar Muhammad Karaci na da ƙarshen wannan rahoton. Sanata Malam Alwakil MNI shine sanatan da ke wakiltar shiyar jihar Bauchi ta Kudu. Sanata Malam Alwakil ya halarci bikin ɗaurin auren Alhaji Aliko Dangote na 'ya'yansa a birnin Kano, inda ya gana da al'umma da dama. Bayan ya dawo gida da safiya Asabar ya samu bugun zuciya, Allah ya masa rasuwa. An gudanar da zana'idarsa a babban masallacin Juma'a da ke nan Abuja, inda zana'idar ta samu halartar shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki, da gwamnan jihar Bauchi Muhammad Abubakar, da gwamnan jihar Borno Kashim Shatima, da sauran jigajigan majalisar dattawa da sauran majalisar wakilai, da wakilai daga fadar shugaban kasa, da sauran ministoci da sauran jigajigan kasan nan. Bayan an kammala masa sallah, an kai shi magabartar da ke gudu a nan Abuja, inda a nan ne aka birne shi. Rasuwar Sanata Malam Alwakil ta rikita tare da kada al'ummar Najeriya da dama. Idan aka yi la'akari da yadda yake mutum ne mai son jama'a da barkwanci da son faɗar gaskiya da tsage ta komin dacinta. Mutum ne mai aƙidan gaskiya, aƙida na ƙwarai, kuma mutum ne wanda yana da kula, ya damu da ƙasar nan da yadda abubuwa suke tahiya, kuma kullum gurinsa da fatansa shine a samu maslaha, saboda bayin Allah da ke wahala ko kuma waɗanda aka rasa suke rasa rayukansu, musamman ma bisa wannan tashin hankali da ake yi da ake kashe mutane. Kuma mutum ne da zan ce ina da alaka na kwarai, na amintaka, na wa da kani, kuma wanda kullum ko da ina cikin hushi in dai har na haɗu da shi to dole zan yi dariya. Duk wanda ya san Wakili mutum ne wanda bai iya ɓoye abin da ke cikin zuciyarsa ba, duk abin da yake kuma zai faɗa maka, kuma ba wai daga nan an faɗa ba, an shirya. Jiya muna tare, duk wanda muke tare da su sai da ya ce a ɗauki hoto a Kano, ga wanda yake close to him, Abdul Samad, muna tare har muka bari
gwamnan Bauchi da shi Senator Gaya ya kira sa aka ce don Allah don Annabi a zauna lafiya, ya ce ai ba komai tun da leader is handling it. Ashe maganar da muka yi kenan na ƙarshe. Allah ya gafarta masa. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makoma ce, amma mun yi rashi. Lalle mun rasa dan uwa, mun rasa sanata, wakilin al'umma, wakilin talakawa, aboki, masoyin gaskiya, mai yaƙi da gaskiya. Yau Allah ya ɗauki ransa ya raba mu da shi. Muna masa addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya yafe masa dukkan kurakuransa, ya kuma sa jannatul firdaus cin ko masa. Kani dan uwana ne ya rasu, ba wai sanata ba, kuma mutum ne wanda ya damu da harkar jama'a da al'ummarsa. Illa iyakan masa fatan alheri, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya albarkaci abin da ya bari a baya. An haifi marigayi sanata Malam Alwakil a cikin watan Fabrairu na shekara ta 1960 a garin Lere da ke karamar hukumar Tafawa Balewa a jihar Bauchi. Ya halarci jami'ar Bayero da ke Kano, inda ya karanci al'amarin hudda akan al'amuran yau da kullum. Sannan ya zama babban kwantarola a hukumar hana fasakori ta ƙasa. Sannan ya shiga siyasa, ya yi takara a bangarori da dama, inda da ƙarshe ya samu nasarar zama sanata da ke wakiltar shiyar jihar Bauchi ta kudu. Kafin rasuwarsa shine fagajin Bauchi, kuma memba ne a cibiyar nan ta koyar da dabarun mulki ta ƙasa, inda ya samu shaidar MNI. Ubangiji Allah ya ji kansa. Sanata Malam Alwakil ya rasu yana da shekaru 58 kuma yana da 'ya'ya 10. Tawagar gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin ministan ilimi Malam Adamu sun yi taziya ga gwamnati da al'ummar da ke jihar Bauchi bisa ga rasuwar marigayi sanata Malam Ali Wakili. Ga ƙarshen wannan rahoton. Ministan ilimi Malam Adamu shine ya jagoranci tawagar, inda ya yi addu'a tare da bayyana mamacin a matsayin kamili, mutumin kirki wanda ya san ya kamata, kuma mutum ne wanda yake bin doka da odar gwamnatin tarayya. Tawagar sun kai ta'aziyya ga gwamnan jihar Bauchi Muhammad Abubakar da mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Rirwanu Suleiman Adamu. Cikin waɗanda suka kai ta'aziyyar har da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Abba Kyari, tare da shugaban rundunar sojojin sama Sadiq Abubakar da wasu sanatoci da ministoci. Sun bayyana mutuwar marigayi Ali Wakili a matsayin wani babban rashi ga al'ummar jihar Bauchi da ma ƙasar baki ɗaya. A lokacin da ya karɓi bakoncin tawagar guda biyu, dan uwa ga mamaci Malam Muhammad Wakili ya gode wa gwamnatin tarayya tare da addu'a ga Allah ya biya su dukkanin bukatunsu. Allah Ubangiji ya ji kan Malam Ali Wakili ya sada shi da dukkanin rahamarsa, amin summa amin. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi jimamin rasuwar sanata da ke wakiltar jihar Bauchi ta kudu, sanata Malam Ali Wakili. Ga cikakken wannan rahoton. A wata sanarwa mai dauke da sa hannun sakataren yada labarai na jam'iyyar ta APC Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa jam'iyyar APC ta bayyana ta'aziyar ga majalisar dattawa ta 8 da majalisar wakilai da gwamnatin tarayya da al'ummar jihar Bauchi da ma gwamnatin jihar Bauchi bisa ga wannan mummunan labari, kuma abin bakin ciki na rashin babban dan siyasa wanda ya shahara musamman a lokacin da ya gudanar da aikin shi na kwastam da kuma kasancewa shi na majalisar dattawa. Sanarwar ta bayyana sanata Malam Ali Wakil a matsayin mutum mai son ci gaba wanda baya magana biyu, kuma babu wani kwankwanto a dukkanin abin da ya shafi rayuwarsa, domin kuwa yana kokarin ganin ya tsage gaskiya da kokarin ganin an gudanar da abubuwa kamar yadda ya dace. Jami'ar APC ta roki Allah da ya ji kansa kuma ya ba iyalansa haƙurin jure wannan rashi. 'Yan kwamitin majalisar dattawa masu kula da fannin bankunan kasuwanci, inshora da kuma hada-hadar kudade sun bayyana jin daɗin su game da sunayen da aka miƙa wa kwamitin kan wanda za a nada a matsayin mambobin kwamitin hada-hadar kudade a ƙasa. Ga cikakken wannan rahoton. Kwamitin da ke kula da harkokin bankuna na kasar nan karkashin babban bankin Najeriya CBN na da alhakin daukan matakai tare da samar da nagartattun manufofi ko sauye-sauye da suka jibanci harkokin kudade a kasar nan. Muhimmancin wannan kwamiti ne ma ya sa majalisar dattawan janye matakan da ta dauka tun farko na kin tantance mambobin kwamitin saboda 'yan matsalolin da ke tsakanin su da bangaren zartaswa.
Har ila yau majalisar ta karanta wasu ƙuduri da ke neman samar da wasu gyare-gyare ga dokar da ta kafa gidan rediyo na gwamnatin tarayya a Najeriya wajen ganin an kafa irin waɗannan kafa a dukkan shiyoyin ƙasar nan da birnin tarayya Abuja har da jihar Lagos, wanda Umaru Kurfi da ke wakiltar jihar Katsina ta tsakiya ya gabatar. An tafka muhawara kan amincewa da kuma akasi dangane da tsarin yin kasuwanci kai tsaye a duk faɗin ƙasashen nahiyar Afirka a cikin shirin nan na Barka da Yau da ake gudanarwa a gidan talabijin ta ƙasa mai suna Good Morning Nigeria a Turanci. Ga ƙarashin tattaunawar nasu. An tafka muhawara kan amincewa ko kuma akasinsa dangane da tsarin yin kasuwanci kai tsaye a duk faɗin ƙasashen nahiyar Afirka a cikin shirin nan na Barka da Yau wato Good Morning Nigeria na tashar NTA. Wasu masana a fannin tattalin arzikin ƙasa sun yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan yanke shawarar da na tsaye da sa hannu kan yarjejeniyar, inda suka nuna buƙatar tattaunawa da masu ruwa da tsaki dangane da alfanun shirin ko kuma rashin sa kafin sa hannu a kan yarjejeniyar. To jama'a, bari mu amshi waɗannan saƙonni, muna nan dawowa. ‘Ya'yan Najeriya, dakarun sojojin Najeriya na samun nasarar yaƙi da suke da 'yan Boko Haram. Yanzu haka sun karɓo dukkanin wuraren da 'yan Boko Haram suka kama. Yanzu rayuwa ta dawo kamar yadda aka saba ga 'yan uwanmu maza da mata da ke zaune a wuraren. Sai dai kash, yanzu ni da kai suke nema. Yanzu sun canza dabarunsu na kai hari. Yanzu suna shirin kai hari a wuraren majami'unmu da masallatai da makarantu da tashoshin mota da kasuwanni da wuraren shakatawa da sauran wuraren zaman al'umma. Saboda haka sai ku buɗe idanuwanku, kada ku yi wasa da al'amarin tsaro. Ka yi rahoton dukkanin wani abu da baka gane mashi ba, ko wani kullin kaya, ko wasu abubuwa da kake zato ga jami'an 'yan sanda ko wani jami'in tsaro. Samar da tsaron ƙasarmu ya rataye ne a kanmu, wanda ya haɗa da ni da kai. 'Yan Najeriya mu haɗa kanmu mu yaƙi ta'addanci. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta ƙasa. Madalla, kimanin ɗalibai sama da 367 ne masu lalurar rashin gani suka zana jarabawar neman shiga manyan jami'ar makarantu ta UTME ta shekarar bana. Ga ƙarashin wannan labarin. Kimanin ɗalibai sama da 367 ne masu lalurar rashin gani suka zauna jaraba wannan ta neman shiga manyan makarantu a faɗin ƙasar nan ta UME ta shekarar bana. Rashidat Mustapha Olagunju ta rawaito cewa an gudanarwa da ɗaliban jarabawar ne ta hanyar karanta musu jarabawar sannan su kuma su amsa. Shugaban kungiyar ECOWAS ya yaba wa ƙoƙarin gwamnati Najeriya a rawar da take takawa wajen yakar aikin ta'addanci da karɓar rashawa a yankin ƙasashen da ke Afirka ta yamma da kuma Afirka baki ɗayanta. Wakiliyarmu Balaraba Abdullahi na da ƙarashin wannan rahoton. Mr. Jean Claude Brown, wanda ya kama aikinsa a kwanan nan a matsayin sabon shugaban kungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka wato ECOWAS, ya kawo ziyara a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje. A ɗaya daga cikin ayyukan shi shine tattaunawa da masu ruwa da tsaki, inda ya gana da ƙaramin ministan harkokin ƙasashen waje Khadija Bukar Ibrahim. Ya yaba wa shugabancin ƙasar nan a yankin ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka, inda aka tattauna a kansu. Ƙaramin minista a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje Khadija Bukar Ibrahim ta tabbatarwa da shugaban na ECOWAS cewa Najeriya ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta ci gaba da jajircewa wajen ganin an ƙara wayar da kan 'yan wannan yankin kan abubuwan da suka shafi harkar tsaro, haɗin kai da kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki. Dukkanin ɓangarorin biyu sun yi alkawarin samar da ingantacciyar hanya da za ta kawo ci gaba ga yankin nahiyar ta Afirka ta yamma. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kogi ta cafke wasu mutum 5 da ake zargi da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Balaraba Abdullahi na da ƙarshen wannan labarin. Waɗanda ake zargin Kabir Sa'idu da kuma Nuhu Salihu na daga cikin manyan 'yan ta'addan siyasa waɗanda suka kasance
sunayensu na daga cikin sunayen waɗanda jami'an 'yan sanda ke nema ruwa a jallo shekaru 2 da suka gabata. Haka zalika an bayyana cewa waɗanda ake zargin sun ƙware wajen satan mutane da yin garkuwa da su, aikata fashi da makami tare da mallakan makamai ba bisa ƙa'ida ba da aikata nau'in miyagun laifuka a jihar. A yayin da yake holin waɗanda ake zargin, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa CSP Jimo Moshood ya ce rundunar 'yan sanda ta jihar Kogi haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda na musamman masu yaƙi da fashi da makami sun samu nasarar tafke waɗanda ake zargin ne a ranar 19 ga watan Janairu a ƙaramar hukumar Dakina da ke jihar ta Kogi. Ya ƙara da cewa yayin da ake gudanar da bincike, waɗanda ake zargin sun bayyana cewa su 'yan bangar siyasa ne ga wasu manya-manyan 'yan siyasa da ke jihar. An buƙaci jihohin ƙasar nan da su taimaka wajen daidaita tsarin siyasar ƙasar nan ta hanyar ƙarfafa ɓangaren shari'a domin aiwatar da aikinsu kamar yadda ya kamata. Adamu Abdullahi na da ƙarashin wannan labarin. An buƙaci jihohin ƙasar nan da su taimaka wajen daidaita al'amuran siyasar ƙasar nan ta hanyar ƙarfafa ɓangaren shari'a domin aiwatar da aikinsa kamar yadda ya kamata. Babban jojin ƙasar nan mai shari'a Walter Onogen shi ne ya yi wannan kira a lokacin gudanar da wani taron kwas na kwanaki 5 wanda aka shirya wa joji da alƙalan kotunan shari'ar musulunci na ƙasar nan wanda ake gudanarwa a nan birnin tarayya Abuja. An bayyana cewa gasa a tsakanin al'umma da kuma yawan bil'adama su ne manya-manyan matsalolin da tsarin siyasar ƙasar nan ke fama da shi. Ga cikakken wannan rahoton. Ya bayyana cewa 'yan siyasa masu aƙidar ko ta mutu ko ta rai a cikin tsarin siyasar ƙasar nan sun zamanto babbar illa ga ci gaban Najeriya. Wani ƙwararre a fannin yin sharhi kan al'amuran yau da kullum, Jide Ojo, ya koka kan yadda ake kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da siyasar ƙasar nan, inda ya kira da a kakkaɓe hanyar amfani da kuɗi wajen tsayawa kujerar takarar zaɓe. Ya ƙara da cewa rashin martaba dokar ƙasar nan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɓata tsarin siyasar Najeriya. Duk su biyun a cikin shirin sun yi kira ga dattijan ƙasar nan da su gina matasa masu jini a jika don gobe, sama da goyon bayan 'yan siyasa masu son azurta kansu kawai. Iyayen 'yan mata 'yan makaranta waɗanda 'yan ta'adda suka sace a makarantar 'yan mata ta kimiyya da fasaha mallakar gwamnati da ke garin Dabci ta jihar Yobe a 9 ga watan Fabrairu na shekarar 2018 sun tabbatar da nasarar ceto 'yan matan daga hannun 'yan Boko Haram. Wakilinmu Siraja Ilyasu na da ƙarshen wannan rahoton. Babban mai baiwa shugaban ƙasa shara kan harkokin yada labarai da hulɗa da jama'a, Malam Garba Shehu, ya yi magana kan korafin da waɗansu iyayen yara suke na cewa an ƙi ba su dama domin su ga 'ya'yan nasu. Malam Garba Shehu ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta yi dukkan mai yiwuwa domin ganin cewa an sako sauran 'yan matan kuma a raye. Ga su can yanzu a hannunmu, kuma ƙoƙarin da ake yi yanzu a tace, domin ba yadda za a ce sun je sun yi kamar wata guda a wurin da ba an sani ba, a hannun mutanen da ba san su ba. To dole sai an yi musu tambayoyi, amma dubi lafiyarsu a ga a wani hali suka dawo. Abin alfahari, abin murna shine Allah ya dawo mana da su kamar yadda shugaba Buhari ya alkawari. Kariya ga makarantu ne da kuma hanyoyi shine muhimmin abu. Sannan baya ga haka su kansu iyaye da yaran suna buƙatar taimako na wanda zai kwanta musu da hankali, abinda bature ke ce masa psychosocial support. Shi wanda ya shiga irin wannan yanayi na ɗimauta to yana buƙatar irin wannan don a kwanta mai da hankali, a taimaka mai yadda zai koma yadda yake dama. Sako nan 'yan mata dai ne ya zo kimanin ƙasa da mako guda a lokacin da ministan tsaro Mansur Dan Ali ya yi furuci a madadin gwamnatin tarayya tare da yin alkawalin cewa za a sako nan 'yan matan. A lokacin da wakilinmu yake tattauna da wasu daga cikin iyayen waɗannan 'yan mata ta wayar tangaraho, sun tabbatar da cewa an sako nan 'yan mata, sai dai kuma 5 daga cikinsu sun rasu a yayin da ake ƙoƙarin sako su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shugaba Putin
dangane da nasarar da ya samu ta lashe kujerar shugabancin kasar Rasha a zaben da aka gudanar a kwanakin baya. Adamu Abdullahi na da karashin wannan rahoton. A wasiƙar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiki a maimakon 'yan ƙasar nan, ya ce nasarar da shugaba Putin ya samu karo na 4 wata alama ce ta cewa al'ummar ƙasarsa sun gamsu da irin salon mulkinsa. Haka kuma ya hori shugaban ƙasar ta Rasha da ya amfani da nasarar da ya samu wajen ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a duk duniya. Shugaba Buhari ya kuma tabbatarwa da ƙasar ta Rasha haɗin kan Najeriya ta fuskar alaƙar diflomasiyya mai armashi a ɓangaren kasuwanci da tsaro. Haka zalika shugaba Buhari ya ce shugabar ƙasar Jamus Angela Merkel murnar sake zaɓarta da aka yi a wani karo na zangon mulki. Shugaba Buhari ya ce nasarar da Merkel ta samu ta biyo bayan aiki tukuru da kuma gamsuwa da 'yan ƙasar ta Jamus da suka yi da irin salon shugabancinta har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci ministan sufuri Rotimi Amechi da ya hanzarta tattaunawa kan adadin kuɗaɗen da ya kamata a samar wajen gudanar da aikin hanyar jirgin ƙasa domin haɗa manyan biranen ƙasar nan. Ga cikakken wannan rahoton. Ya buƙaci ministan sufuri Rotimi Amechi da ya hanzarta tattaunawa kan adadin kuɗaɗe da ya kamata a samar wajen gudanar da aikin hanyar jirgin ƙasa domin haɗa manyan biranen ƙasar nan, domin hakan ne zai taimaka wajen bunƙasa harkokin tattalin arzikin ƙasa da ma cigaban ƙasa baki ɗaya. Bayanin hakan ya biyo bayan ganawar da aka yi ne a tsakanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan sufuri kan hanyoyin da ya kamata domin a sake fasalin sufurin jiragen ƙasa na ƙasar nan. Shugaba Muhammadu Buhari ya umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su gabatar da jadawalin kudaden da za su kashe a kasafin kudin shekara ta 2018 ga kwamitin kasafin kudi na Majalisar Ƙasa nan da zuwa Juma'a 23 ga watan Maris. Ga ƙarashin wannan rahoton. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su gabatar da jadawalin kudaden da za su kashe a kasafin kudin shekara ta 2018 ga kwamitin kasafin kudi na Majalisar Ƙasa nan da zuwa Juma'a 23 ga watan Maris na wannan shekara. A wata takarda da sakataren gwamnatin tarayya ya sanya wa hannu, ya buƙaci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su miƙa kwafi 109 na kasafin kudin ga Majalisar Dattawa, sai kuma kwafi 360 ga Majalisar Wakilai da kuma manyan masu baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai kafin wannan lokaci da aka ƙayyade. Ana ci gaba da gudanar da gyare-gyare a tashoshin jiragen ruwa da na sama na ƙasar nan, wanda hakan zai taimaka wajen samun sauƙin hada-hada kamar yadda dokar harkokin sufurin jiragen ruwa da na sama ta ƙasa da ƙasa ta tanada. Ga ƙarashin wannan labarin. Ana ci gaba da gudanar da gyare-gyare a tashoshin jiragen ruwa da na sama na ƙasar nan, wanda hakan zai taimaka wajen samun sauƙin hada-hada kamar yadda dokar harkokin sufurin jiragen ruwa da na sama ta ƙasa da ƙasa ta tanada. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo shine ya bayyana hakan a yayin wani babban taron harkokin ƙasa wanda aka gudanar a Abuja, inda ya bayyana cewa an fara gudanar da ayyukan tare da sanya na'urorin zamani na sanya ido a tashoshin jiragen ruwa domin samun bayanai da suka dace da ma nau'in kayan da za a sauke da zarar sun iso a kowace tashar jiragen ruwa. Ya kara da cewa shirye-shiryen sun yi nisa da farfado da tashoshin jiragen ruwan na Onitsha da Wari da aka yi watsi da su, kana kuma za a gina tashoshin sauke kaya domin rage cunkoso da tashar jiragen ruwan ta Apapa take fama da shi. Gwamnatin tarayya ta kalubalanci waɗanda aka nada bisa mukamai a ma'aikatu daban-daban da su jajirce wajen yakin da ake yi da cin hanci da rashawa, inda aka bayyana cewa duk wani jami'i da aka samu da hannu wajen aikata ba daidai ba to zai fuskanci fushin hukuma. Ga ƙarashin wannan labarin. Gwamnatin tarayya ta kalubalanci waɗanda aka nada bisa mukamai a ma'aikatu daban-daban da su jajirce wajen yakin da ake yi da cin hanci da rashawa, inda aka bayyana cewa
duk wani jami'i da aka samu da hannu wajen aikata ba daidai ba to za a hukunta shi kamar yadda ya dace. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha shine ya yi wannan kira yayin da yake isar da sakon mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osibajo yayin kaddamar da hukumar gudanarwa na hukumomi da ke karkashin ofishin mataimakin shugaban kasa. To jama'a, kada ku shagala, kuna kallon wannan bitan labarai ne daga tashar NTA Hausa. Bari mu amshi waɗannan sakonni, muna nan dawowa. To jama'a, ga wata dama ta samu. Tashar gidan talabijin ta NTA Hausa ta tanar da muku shirye-shirye masu ƙayatarwa na musamman domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantar da ku. Za ku iya tallata hajar ku ko wasu ayyukan da kuke gudanarwa. Har ila yau kuna iya tallata bukukuwan ku na aure, suna, ko naɗin sarauta. Don haka ku garzayo sashen tallace-tallace na tashar NTA Hausa da ke harabar babban ofishin NTA a Area 11 Garki Abuja. Ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 070 37 59 2634 ko a wannan 080 65 96 62 63. Madalla, yanzu kuma bitan labarai zai ci gaba. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani shiri wanda zai taimaka wa masu sana'o'i, masu gudanar da abin bincike da kuma masu fasahar kere-kere samun damar cimma bukatarsu a bangaren kasuwanci ta hanyar amfani da abubuwan fasaha da aka kirkira a cikin gida. Ga ƙarashin wannan labarin. Hukumar Tennessee ita ce ta bada wannan kafa ta kirkire-kirkire ta yadda masu fikira a bangaren fasaha da kirkire-kirkire za su yi musayar ra'ayi domin ciyar da Najeriya gaba. Saboda haka gwamnatin tarayya tana da yakinin cewa lallai wannan shiri zai taimaka wajen ciyar da ƙasar nan gaba a fannin bincike da kuma bin hanyoyin da suka dace domin haɓaka tattalin arziki da kuma ɗorewarsa. Manyan masu ruwa da tsaki sun yi na'am da ƙaddamar da wannan gini wanda ya daidai da tsarin aiwatar da manufofin haɓaka tattalin arzikin ƙasa da ci gabanta ta hanyar amfani da kimiyya da fasaha. An bayyana cewa samar da kyakkyawan tantancewa, ƙara ba da ƙarfin gwiwa, ba da horo ga masu horaswa na jami'an tsaro a matsayin waɗansu hanyoyi da za su ƙara inganta harkar tsaro a Najeriya. Ga ƙarashin wannan labarin. Ɗaya daga cikin bakin da suka ziyarci shirin nan na sashen al'amuran yau da kullun na gidan talabijin ta ƙasa wato Najeriya mai a yau, tsohon mataimakin sufeto janar na rundunar 'yan sanda ta ƙasa Felix Agbodu mai ritaya ya bayyana samar da ƙungiyar jami'an sa kai na vigilante za ya taimaka wajen samar da bayanan asiri da kuma harkar tsaro. Sai dai ya ce sai an yi taka tsantsan wajen ganin cewa ba a wuce gona da iri ba ta hanyar karya dokoki. Wata lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Esther Zoma tana kan matsayinta na cewa ƙungiyar 'yan sa kai na vigilante suna amfanar da gwamnonin jihohinsu ne kawai. Sai dai ta yi kira da a yi duba da idan basira kan tsarin tsaron ƙasar nan. Ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su so a dama da su a ɓangaren da ya shafi tsaro. An ƙara jaddada buƙatar da ke akwai ga al'ummar ƙasar nan wajen mai da hankali domin shan wadataccen ruwan sha. Fatima Isa na da ƙarashin wannan labarin. Ranar bikin ruwa ta duniya na da nufin tunasar da mutane irin mahimmanci da kuma batutuwan da suka shafi ruwa. Sanar da su waɗannan batutuwa tare da ɗaukar matakan da suka kamata a yi nazarin su ne matsalolin ruwa a duniya da suka hada da ƙarancinsa, gurɓacewarsa da kuma wadatarsa a ƙasashe masu tasowa. A yayin taron da manema labarai domin bikin ranar, ministan albarkatun ruwa wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar ya yi kira ga 'yan Najeriya da a koda yaushe su dinga shan wadataccen ruwa. Haka kuma gwamnati mai ci a yanzu na ƙoƙarin samar da ruwa ga dukkan al'umma. Wasu mutane sun yi bayani a dangane da muhimmancin ruwa. Majalisar Dinkin Duniya ita ce ta kafa wani ranar cewa ranta 22 ga watan uku kowane shekara a dakatar da shi a yi zancen ruwa, domin ruwa ita ce rayuwa. In babu ruwa babu rayuwa. Saboda haka
abinda ministry namu muke yi shine mu tabbatar cewa duk jama'a sun sami ruwan sha na kwarai. Taken bikin na wannan rana shine yanayi domin ruwa a karni na 21. Dangane da yin garan bawul da kuma ƙara inganta karatun jami'o'in ƙasar nan, hukumar da ke kula da al'amuran da suka shafi jami'o'in ƙasar nan ta ce ana ci gaba da sauya tsarin hukumar da ke kulawa da jami'o'in domin aiwatarwa da kuma sanya idanu. Suraja Ilyasu na da ƙarshen wannan labarin. Babban sakataren hukumar Farfesa Abubakar Rashid shine ya bayyana haka a yayin wani taron ƙarawa juna sani kan shirin nan na hanyoyin da za a bi domin gudanar da garan bawul a manyan makarantun ƙasar nan. Farfesa Rashid ya bayyana cewa an kaddamar da wannan kwamitin ne a ƙarƙashin jagorancin Farfesa Peter Okebukola domin gudanar da garan bawul, wanda kwamitin yana aiki yadda ya kamata. Ya kuma bayyana cewa ya zama wajibi hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta gudanar da garan bawul a tsakaninta, wanda hakan za a tabbatar da shi a dukkan jami'o'in ƙasar nan. Wakilinmu Abdullahi Musa Sulaja ya ba mu rahoton cewa sakataren hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ya sake tunatar da shugabannin jami'o'i na ƙasar nan da daraktocin bincike na jami'o'in ƙasar nan, waɗanda suna ɗaya daga cikin mahalarta taron, kan abin da ya bayyana da dakushewar martabar jami'o'in ƙasar nan. Saboda haka akwai buƙatar sake maido da martabar jami'o'in ƙasar nan ta yin amfani da wannan hanya ta yin gyaran fuska, domin hakan zai taimaka jami'o'in ƙasar nan su yi gogayya kafaɗa da kafaɗa da jami'o'in sauran ƙasashen duniya. Bankin Duniya, wanda yana ɗaya daga cikin hukumomin da aka yi haɗin gwiwa da su domin gudanar da wannan garan bawul, ya yi alkawalin cewa zai ba da tasa gudunmawa domin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ba zai sanya hannu kan duk wata yarjejeniya da za ta iya haifar da cikas ga bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan ba. Balaraba Abdullahi na da cikakken wannan rahoton. A zaman da Majalisar Zattaswa ta ƙasa ta yi, ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari damar yi ma mambobin majalisar bayanin dalilin ɗaukar matakin da ya yi, wanda ya yi hakan ne domin amfanin ƙasar nan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kafa wani babban kwamiti wanda ya hada da ministan kuɗi, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare, ministan kwadago da samar da ayyukan yi, ministan kimiyya da fasaha, tare da wakilin hukumar tattara kudaden haraji, wakilin babban bankin ƙasa, wakilin hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, da ma hukumar hana fasa kwabri ta ƙasa, da su sake nazari kan bukatun da aka rubutu, sannan su miƙa bayanin da suka fitar ga majalisar zattaswa nan da sati 2 masu zuwa. Haka zalika majalisar ta aminta da naira biliyan 6.9 waɗanda za a yi amfani da su wajen yin kwangilar sau na'urorin samar da tsaro, waɗanda za a yi amfani da su a ginin ofishin majalisar ɗinkin duniya wanda ake sake ginawa ta dalilin harin bom da aka kai a ofishin a shekara ta 2011. Har ila yau an amince da kuɗi naira biliyan 1.1 domin yin kwangilar sau na'urorin rediyo, tare da sanya su a filayen jiragen sama guda 14 da ke faɗin ƙasar nan. A nata ɓangaren, ministan kuɗi Kemi Adeosun ta yi wa majalisar dattawan bayani kan inda aka tsaya wajen aiwatar da bukatu 28 na ma'aikatarta ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ta bayyana cewa fiye da ma'aikatu da hukumomi 500 ne suka shiga cikin tsarin nan na biyan albashi na bai ɗaya. Ta kuma bayyana cewa an ware naira biliyan 68 domin gudanar da ayyuka. Haka zalika an samar da sama da naira tiriliyon 1.2 domin aiwatar da manyan ayyuka a kasafin kuɗi na shekara ta 2017. Haka kuma tsarin nan na masu kwarmata masu yin almundahana da kudaden gwamnati, ministan ta ce babu gudu babu ja da baya, domin a halin yanzu an samu kimanin naira biliyan 7.8, sai kuma dalar Amurka da kuma pound sterling 27,800. Ma'aikatar harkokin kasashen waje ta bayyana cewa dalilan da ya sa Najeriya ta yi jinkiri wajen sanya hannu kan yarjejeniyar gudanar da kasuwanci na bai daya a nahiyar Afirka ko kaɗan bata shafi kimar ƙasar nan ba.
Balaraba Abdullahi na da karashin wannan rahoton. Kin sanya hannu da Najeriya ta yi kan yarjejeniyar gudanar da kasuwanci kai tsaye a tsakanin kasashen nahiyar Afirka wanda aka shirya bikin sa hannun a Kigali da ke kasar Rwanda shine dalilin da yasa aka shirya taron tattaunawa da manema labarai domin jin dalilin da yasa Najeriya take amincewa ta sanya hannu kan yarjejeniyar. Kakakin ma'aikatar ya bayyana manema labarai cewa nan da 'yan satuttuka masu zuwa ma'aikatar za ta kaddamar da wani shiri na diplomasiyyar kasuwanci a tsakanin Najeriya da sauran kasashen nahiyar Afirka. Haka kuma ya ce hukumar tana ƙara jajircewa wajen kare haƙƙi da kuma kawo ƙarshen irin matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta a kasashen ƙetare. Wannan wani lokacin murna ne da farin ciki a sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke nan Abuja. Ganin yadda suka samu labarin dawowar yara 'yan mata 'yan makarantar dabci da 'yan ta'adda suka sace. Ga ƙarashin wannan labarin. Waɗannan su ne mambobin kwamitin shugabannin gudanarwa na kwamitin amintattu a wani ganawar da suke na tattaunawa game da dawowar yara 'yan mata 'yan makarantar kimiyya da fasaha na dabci daga hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram. Sakataren watsa labaru na jam'iyyar APC Bolaji Abdullahi ya ce duk da cewa ba lokaci bane da za a yi biki ba har sai an samu nasarar ceto sauran mutanen da ke hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram. Gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta ba wa al'umma tabbacin cewa Najeriya ba waje bane na 'yan ta'adda ba. Ya kara da cewa samar da bayanai tsakanin al'umma da hukumomin tsaro zai taimaka matuƙa wajen yaƙi da ake da ta'addanci tare da kauda shi gaba ɗaya a ƙasar nan. Ya bayyana cewa yana da tabbacin cewa jam'iyyar APC tana da tabbacin cewa dukkanin gyaran fuska da wannan gwamnati za ta yi zai taimaka wajen ƙara inganta gudanar da ayyuka ga hukumomin tsaro yadda ya kamata domin hana afkuwar sace ƙananan yara da garkuwa da su wanda 'yan ta'adda suka yi. Ta la'akari da ganin yadda 'yan Najeriya suke murnan sakin 'yan matan kwalejin kimiyya da fasaha ta Dabci da ke jihar Yobe. Ƙwararrun masana a ɓangaren tsaro sun buƙaci gwamnatin tarayya da kada ta gajiya wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Ga ƙarashin wannan labarin. A lokacin da ake tattaunawa da shi a cikin shirin nan na al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ta ƙasa Najeriya a yau wato Nigeria Today a turanci. Masani a ɓangaren tsaro Kabir Adamu ya yaba ma gwamnatin tarayya kan namijin ƙoƙarin da ta yi. Haka kuma ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su ɗauki ƙwararren matakai wajen samar da tsaro a dukkan makarantun ƙasar nan. Ƙwararren masani a ɓangaren tsaro da shari'a Kayode Oloran ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki irin wannan mataki wajen ceto sauran 'yan matan da aka sace. Wakilin tashar gidan talabijin ta ƙasa da ke Damaturu jihar Yobe Hussaini Muhammad Isa wanda ya ƙara bayyana yanayin yadda abin ya faru a hanyar sadarwa ta wayar salula inda ake magana ake kuma ganin hoto wato Skype a turanci ya bayyana cewa